Na ganka cikin gona, me kake shukawa ne da wannan lokaci? Ranka ya daɗe, dabino nake shukawa. Dabino? Haka. Dabino yana kwasan shekaru masu yawa kafin ya tsiro, kuma bisa ga dukkan alamu dabinon zai tsiro har a fara cin amfaninsa. Wala Allah kai ba ka rayu. Maganar ka dutse ranka ya daɗe. Ina sanin ranka ya daɗe cewa dabino na ɗaukan tsawon lokaci kafin ya fara 'ya'ya. Amma kuma idan muka yi la'akari da cewar dabinon da mu muke ci a yanzu wasu ne suka shuka shi, kaga yana daga kyan ayyuka mu ma mu shuka dabinon saboda waɗanda za su zo a bayan mu su ma su amfana. Ranka ya daɗe. Masha Allah, wannan zance na wannan bawan Allah ya mun daɗi mutuka. Gaskiya ne ranka. Yaro ka yi kyakkyawan tunani, ina roƙon Allah ya wa rayuwarka albarka. Amin. Ya wa rayuwar wannan dabino da zaka shuka albarka. Amin. Bisa daɗaɗɗen kalamanka, dole ne ma in yi maka kyauta. Na gode ranka ya daɗe. Ya yi kira. Ya yi kira. Ya yi kira. Ya yi kira. Amin. Allah ya kare kujerarka. Amin. Tun da nake ban taɓa ganin dabino mai saurin 'ya'ya irin wannan ba. Gashi tun a yanzu na fara cin muriyar 'ya'yan dabino. Yaro me kake nufi? Ranka ya daɗe, gashi tun ban bar gurin nan ba na fara moruwa da shukan dabino. Yaro, lafuzanka suna ratsa cikin jini har su shiga zuciya. Alal hakika na ji daɗin kasancewa tare da kai a wannan lokaci. Akwai wani? Akwai ranka ya daɗe. To ga kai. Godiya nake ranka ya daɗe. Allah ya rayuwa albarka. Allah ya saka da alkhairi. Amin. Allah ya ƙara lafiya. Amin. Bari ba kai farin banza ba. Ban taɓa ganin dabino mai yin 'ya'ya sau biyu a shekara ɗaya ba. Na gode ranka ya daɗe. Yaro, bisa wannan lafuza da kake yi, na umarce ka da ka zo fada ta gobe da safe. Insha Allahu na yi maka alkawarin zan naɗa ka sarautar sarkin lafuza masu daɗi a yankina. Godiya nake ranka ya daɗe. Godiya yake. Allah ya jaza banin ka ranka ya daɗe. Allah ya kare ka. Gobe ka zo fada. Gobe ka zo fada. Tun da nake ba. Ta saurayi, ba sai ka ƙara cewa komai ba. Sabili da idan ka faɗi wani abu kuma na ji daɗinsa, wala Allah rawani na ƙila shi ma ɗauka in baka. Wane shi? Ƙarya kake da ɗan samari. Gobe da safe ka zo fada. Godiya nake ranka ya daɗe. Magana mai kyau jari ce, in ka iya sarrafa kalamanka ya zame maka alkhairi. Muna godiya da kallon shirye-shiryenmu na darasi. Ku danna mana like tare da yin sharing domin sauran 'yan uwa su karu da darasinmu. Idan kuma sabo ne kai, daure ka danna mana subscribe domin ci gaba da samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Na gode.